Hajiya Nafisa kenan ikon Allah, inda mutane suka yi dandazon zuwa gidanta don an san magunguna mazansu da matansu tun daga nan gida Najeriya har ma na kasashen ƙetare, inda manajan Talawan yake shaida mana ciwukan da ya fi damun mata inpatient ya fi yawa. Saboda cikowar mutane ba mu samu damar tattaunawa da Hajiya Nafisa ba, inda wata mata da take jihar Sokoto ta ce ta zo ta yi Hajiya Nafisa godiya, ana ce mata ba za ta yi wa da Allah ya haɗa ta da Hajiya Nafisa ta bata magani cikin yardar Allah. Dandazon maza da mata sun taru ne gidan Hajiya Nafisa domin an san magunguna, inda yawancin maza sun zo karɓar maganin sanyi yayin da mata kuma yawancin sun zo karɓar maganin infection. Ita dai Hajiya Nafisa ta fara bada magani ne tun tana yarinyarta har zuwa girmanta, kuma duk wani mai matsaloli zai iya kiran Hajiya Nafisa ta wannan lamba da yake gani haka, don ko ba cutar da Allah da ya saukar ba tare da maganinta ba. Ita dai Hajiya Nafisa tana a Rigasa a Kaduna a Najeriya. Mai ciwon siga ko mai ciwon sikila ko mai kwantaccen ciki ko mai shafar aljani ko namijin da bai haihuwa ko tifa ko sammu ko makaru ko kankancewar gaba ko ciwon arsa ko hawan jini ko taɓin hankali, Hajiya Nafisa dai ta tsaya ɗayin daka don taimakon al'umma da yardar Allah. Dan Allah shi ke yi ba mutum ba, yake yar uwa ko ɗan uwa ku shiyarin ɗin wannan abu don wani naku shi ma ya samu. Alhamdulillah, wayannan mutanen da newa magani suka haihu sun wawwake gari da gari kuma sun zo sun yi godiya. Na ba mutane sun fi 50 kuma na ga 'ya'yansa sun kawo min. Akai a haska ni ce ba zan yadda ba. Ina magani a cikin rufin asiri. Na yi ba da magani a Sokoto an haihu. Na baya a Nijar, na baya a Togo, na baya a Lafiya, na baya a garin Kaduna. Ina da 'ya'yan da ba zan iya kirgawa ba a cikin garin Kaduna. Akwai waɗanda suka samu mazaje a gare ni ba zan iya kirga su ba. Saboda haka na gode Allah, alhamdulillah.